Bayaninmu na yau za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi sabuwar shekara da za mu shiga, musamman wannan watan Al-Muharram. Watan Al-Muharram tana da girma, tana da daraja, ita ce farkon watan musulunci na shekara. To a ciki akwai waɗansu ranaku masu girma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu. Na farko, a cikin watan akwai azumi wanda ake yin su. A cikin watan akwai nafiloli wanda ake yin su. A cikin watan akwai waɗansu ayyuka waɗanda ake yin su, wanda waɗannan ayyukan idan har mutum ya yi su akwai ɗimbin daraja, akwai ɗimbin falala, akwai ɗimbin martaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana kan cewa duk mutumin da ya yi azumin ranar 29 na watan Zulhijja, wannan watan da muke ciki kenan, kuma ya yi azumin ranar 1 ga watan musulunci na Al-Muharram kenan, watan da za mu shiga na gaba kenan. Annabi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada kaman ka yi azumin shekaran da ka fito gabaki ɗaya, kuma Allah zai baka lada kaman ka yi azumin shekaran da za mu shiga gabaki ɗayanta, an ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya ce kuma duk wanda yi wannan azumin, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka zunuban shekara 50 wanda ka yi a baya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yi magana yake cewa duk mutumin da yi azumin ranar Juma'an farko a cikin watan Al-Muharram, wannan watan da za mu shiga, Juma'an da ta zo na farko, duk wanda yi wannan azumin gabaki daya, Allah in dai azumin watan ranar Juma'an farko, Annabi ya ce Allah zai gafarta maka zunubanka gabaki daya wanda ka baro su a baya, in ji Annabi Muhammadu. Sannan Annabi ya ƙara da cewa, ya ce kuma duk wanda yi azumi guda 3 a jere, azumi guda 3 ga ranakun da ake yi, ranar Alhamis, Juma'a, Asabar. Annabi ya ce duk wanda yi wannan azumin guda 3 a jere na ranan a cikin watan Ashura, ranar Al-Muharram, watan Al-Muharram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladan ibadan shekara 900. Ladan ibadan shekara 900, in ji Annabi Muhammadu. Sannan Annabi ya ƙara da cewa duk wanda kuma yi azumin kwanaki guda 10 a cikin watan Al-Muharram, ma'ana tun daga 1 ga wata kenan har ya zuwa 10 ga wata ranar Ashura, Annabi ya ce Allah zai gadar maka da aljannatul firdausi. Allah zai gadar maka ita, ma'ana Allah zai baka jannatul firdausi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yi bayani akan azumin ranar Ashura. Ita kuma azumin ranar Ashura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yi azumin ranar Ashura ranar 10 ga wata, kar ku manta wannan watan da za mu shiga na Al-Muharram, 10 ga watanta. Annabi ya ce duk wanda yi azumin ranar Ashura, Allah zai baka ladan aikin hajji, ladan aikin hajji 1, 2, ladan aikin hajji 1000, in ji Annabi Muhammadu. Kuma Allah zai baka ladan umara guda 1000, in ji Annabi Muhammadu. Kuma Allah zai baka ladan shahidai guda 1000, in ji Annabi Muhammadu. Kuma Allah subhanahu wata'ala zai baka lada adadin ƙwayan ladan da zai cika tun daga gabashin duniya har ya zuwa yammacin duniya. Allah zai baka wannan ladan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai baka lada kaman ka yanta bayi guda 1000, kuma wa'innan bayin daga cikin zira'an annabin Allah, Annabi Isma'il, in ji Annabi Muhammadu. Sannan Annabi Muhammadu ya ƙara da cewa kuma duk mutumin da yi wannan azumi na ranar Ashura, ranar 10 ga wata kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gina maka gidaje a cikin aljanna guda 70,000. Sannan kuma Allah zai kiyaye jikinka daga shiga gidan wuta, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Annabi
ya ƙara da cewa Allah zai rubuta maka ladan ibadan mala'iku 10,000. Ladan ibadan mala'iku 10,000. Mala'ika, akwai mala'ika ɗaya wanda wannan mala'ikan yana da kai kawuna a jikinsa guda 1000. A kowane kai yana da huska guda 1000. A kowane huska yana da baki guda 1000. A kowane baki akwai halce guda 1000. A kowane halce, a cikin kowane minti daya yana zikirin Allah sau 1000, inji annabi Muhammadu. To annabi ya ce Allah zai baka ladan ibadan mala'iku 10,000, inji annabi Muhammadu. Ya jama'a masoya annabi, ashe ku ya kamata mu ƙara zagi dantse mu yi wannan azumi na ranar Ashura. Sannan a wannan ranar akwai abubuwa wanda ake yin su na ibadu suna da yawa, to amma kaɗan daga ciki, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan rana ana biya qul huwallahu ahad har ya zuwa ƙarkenta, ana biya ta ƙafa 1000. Duk wanda ya biya qul huwallahu ƙafa 1000 a ranar Ashura, Allah zai maka duba da idaniyar rahama, inji annabi Muhammadu. Allah zai maka duba da idaniyar rahama, inji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya ce a wannan ranar Ashura akwai nafila da ake yin ta. Nafilan nan ana yin nafila ne raka'a 4. Nafila raka'a 4. A kowane raka'a zaka biya Fatiha 1, qul huwallahu ahad ƙafa 15. Fatiha 1, qul huwallahu ahad ƙafa 15. Annabi raka'a 4. Annabi ya ce duk wanda yi wannan sallan Allah zai gafarta maka zunuban shekara 50 wanda ka baro su a baya, tun daga ran da ka baro kenan zuwa yanzu, ran da shekara 50 dai garanti. Sannan kuma Allah zai gafarta maka zunuban shekara 50 waɗanda za ka yi su a gaba, inji annabi Muhammadu. To wannan aƙalla zunuban shekara 100 kenan, inji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wannan rana ana son ka yawaita karatun Alƙur'ani. A wannan rana ana son ka yawaita istighfari. A wannan rana ana son ka yawaita zikirin Allah. A wannan rana ana son ka yawaita salatin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan rana Ashura ana son ka yi haƙuri da dukkan halittu, babu kunci da kowa, babu sabani da kowa, in ma ana yi a yafi ma juna. Sannan a wannan ranar ana son ka je ka sada zumunta. In kana da malamai, ka je ka rika ziyarar malamanka. In baka da su, ka je ka rika ziyartar iyayenka. In baka da su, yayyin innanka ne, yayyin babanka ne, duka iyayenka ne. Sannan a wannan ranar ana son ka je ka gaishe da marasa lafiya. A wannan ranar kuma ana son ka rinka yanke ƙumba. A wannan ranar ana son ka je ka rika yin aski. In gyaran fuska ne, gyaran fuska. In kuma aski ne gaba ɗaya, ka je ka yi aski. Annabi ya ce ana son a wannan ranar Ashura, ranar 10 ga watan Al-Muharram kenan, ka je ka yi wa'innan ayyukan. Sannan annabi ya ce a wannan ranar kuma ana son ka yi wanka. Annabi ya ce duk wanda yi wanka a ranar Ashura, a shekaran, in Allah yadda a shekaran baka wani ciwo ba zai zo maka wanda sai ya kwantar da kai ba. In dai wanda ya kwantar da kai ce har sai an kai ka asibiti, to a wannan shekaran ba za ka yi shi ba, in dai ka yi wanka a ranar Ashura, in ji manzon Allah. Sannan a wannan ranar ana son ka sa sabon kaya. In kana da iko. In baka da iko, kayan da Allah ya baka ka wanke, ka goge, ka sa a ranar, ka gane ranar idi ne. Sannan a wannan ranar ana son ka sanya turare. Ka yi ƙamshi, saboda annabi yana son turare sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wannan ranar kuma ana buƙatan kai ɗin nan ka kasance cewa ka sanya tozali.
kila wani bai gane kwalli nake nufi. Abinda nake a wannan in dai ka san a ranar Ashura, annabi ya ce a wannan shekarar idaniyanka ba za su taɓa yin ciwo ba, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wannan ranar Ashura ana buƙatan kuma duk magidanci ka sani a wannan ranar ga wata ganima, ga dafa'i, ga jalabi na shekaran kenan. Annabi ya ce duk wanda ya yalwata ma iyalinsa a ranar Ashura, kai ma Allah zai yalwata maka a cikin shekaran gaba ɗaya, in ji annabi Muhammadu. A shekaran gaba ɗaya Allah zai buɗa maka, zai yalwata maka, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ranar Ashura ana son in ka yalwata ma iyalinka, ma'ana duk abin da ka san a gidanka ba a ci, amma yanzu idan aka siyo shi aka zo da shi zai zama to abin daɗi mai kyau wanda kowa zai farin ciki, 'ya'ya su yi farin ciki, mata su yi farin ciki a wannan ranar. To annabi ya ce ka yalwata ma iyalinka a wannan ranar. Kai in sama ila ana dafa abinci bai isa saboda yanayin rayuwa, to amma a wannan rana a ƙara, a gyara abincin. In ce wani ana bayarwa a ɗan ƙara kan ce mana a gyara abincin, kowa ya ci, inda hali a sai nama, inda hali a sai kayayyakin shaye-shaye na sha, na irin kayayyakin lemu, kayan abubuwa na furut da sauransu. In kana da dama to ka siyo a wannan ranar gabaki ɗaya, kowa ya ji daɗi, ya farin ciki, ya gane yau ɗin nan sallah ne. To in kai haka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai buɗa maka kai ma a cikin shekara, in ji annabi Muhammadu. In kuma ke mace ne, kila mijinki ba shi da shi, ya zama cikin wani yanayi, ke kina da halin yalwata, in kika yi ke ma Allah zai buɗa maki, zai yalwata maki a cikin wannan ranar, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan ranar kuma ana buƙatan a rinka yawaita murmushi, a yi ta murmushi. Annabi haka ya ce ana son ka yawaita murmushi da kowa, ka saki fuska da kowa, kai murmushi da kowa. Wannan yana daga cikin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan rana ana buƙatar haka, lallai a kasance an riƙe wa'innan ibadun daidai gwargwado, domin in muka yi haka mun ji irin falala da daraja da martaba wanda annabi ce za a baka. Allah ya taimake mu, Allah ya tsaya mana, Allah ya sa mu ga shigowar shekarar lafiya.